Labaran duniya daga Cigar TV. A sabuwar shekarar nan ne babban kamfanin wayar hannun nan wato Oppo ya ƙaddamar da sabuwar wayar salularsa wacce ba a taɓa yin irinta a duniya ba. Kadda in cika ku da surutu ku kalli faifan. Don neman ƙarin bayani sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun ingantattu ko kuma fitattu ko sababbin labarai daga tashar ku mai farin jini wato Cigar TV.